Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. A bidiyon mu na yau insha Allah mun kawo muku wani sabon update ne na Bitrate. Saboda haka idan wannan shine farkon zuwan ka wannan YouTube channel namu, ina roƙo da ka taimaka ka taɓa alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuke gani yanzu zamu nuna muku wannan wani sabon update ne na Bitrate. Saboda haka zamu nuna muku yadda za ku yi register a cikin wannan platform ɗin, a cikin wannan application ɗin, da kuma yadda za ka yi verification. Sunana dai Abdullahi Abubakar, ni ne mamallakin wannan YouTube channel mai suna Arewa Crypto TV. Saboda haka kamar yadda kuke gani gashi nan wannan shine application ɗin kamar haka. Kai tsaye za ka je cikin Play Store naka ko App Store naka kai tsaye domin kai download ɗin wannan application ɗin. Sannan zan bar muku link na application ɗin a description na wannan bidiyon kai tsaye, sai ku danna ku je ku yi register. Gashi nan kamar yadda kuke gani nan shine da cikin application ɗin yake. Za mu taɓa get start, za mu zo mu taɓa create source account. Gashi nan zai tambaye mu sa pin. Already za mu sa pin ɗinmu guda 4. Za mu yi confirming. Kamar yadda kuke gani gashi nan already yanzu yana gaya mana cewa registered. Bari mu jira ya gama loading. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya kamu wannan new interface. Nan ya ce mana first name, last name da date of birth ɗin. Nan abin da za mu yi kawai za mu saka sunanmu kamar yadda kuke gani da date of birth ɗinmu. Nan za mu saka date of birth. Date of birth ɗin abin da za ka fara sa date, sannan ka sa month, sannan ka sa shekarun kenan. Za mu taɓa continue. Gashi nan zai tambaye mu country. Nigeria. Nan za ka saka city ka. Ga nan za ka saka address. Saboda haka ne yanzu bari in je copy address ɗina wanda yake zan yi verification da shi. Wanda kamar yadda kuke gani gashi nan mun sa ƙasar mu, gashi nan mun saka wato ainihin state ɗinmu ga address ɗinmu. Za mu taɓa continue. A nan wajen zai buƙaci da mu sa email address ɗinmu. Kai tsaye za mu saka email address ɗinmu a nan wajen, sai mu taɓa continue. Da zarar mun taɓa continue kamar yadda kuke gani wannan shine interface ɗin da zai buɗe maka kamar haka. Already yanzu mun riga mun yi register a wannan platform ɗin kamar yadda kuke gani. Sai abu na gaba shine yadda za ka yi verification da zarar ka yi register. Yadda za ka yi verification shine za ka zo ga alamar setting daga nan, daga ƙasan nan za ka zo nan ga alamar setting, kai tsaye sai ka taɓa wajen setting ɗin nan. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana setting. Za mu zo mu shiga personal data gashi nan anan. Kamar yadda kuke gani ga personal data nan, za mu taɓa shi kamar haka. Za mu ce musu create and backup. Za mu saka pin ɗinmu. Wannan create and backup ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka mutane sai ku kula sosai. Wayannan nambobi ne wanda za ku ɗauko su ku yi downloading nasu saboda security. Saboda duk lokacin da aka ce ka yi losing ɗin wayarka ko wani wannan, ya zama cewa wayannan code ɗin kana da su. Saboda haka wannan code ɗin ka tabbatar ka adana su, ka kwafe su, wannan security for backup ɗin saboda gudun matsala. Saboda haka ni yanzu bari na yi screenshot ɗinsu kamar haka. Saboda haka bari mu dawo back.
Kamar yadda kuke gani already gashi nan yanzu gashi nan primary information, gashi nan contact information gashi nan na cike shi. Sauran email ɗina, yanzu bari zan taɓa kan email, sa verify, zan je email ɗina za a turo min da code. Saboda haka ga email ɗina nan already gashi nan an riga an turo min da code, zan yi copy ɗin shi. Zan dawo. Already gashi nan kamar yadda kuke gani na yi verification na email ɗina, gashi sun min notification. Zan taɓa done. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya mun good. Sai na zo document verification, zan taɓa start. Mu jira shi yana loading. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya kawo mu fuskar da zamu zo mu yi verification. Gashi nan an ce before you start, suka ce kafin ka fara yana da kyau a ce ya zama ID card ɗin da za ka yi amfani da shi ya zama na gwamnati ne. Sannan ka tabbatar ka duba kyamarar wayanka tana aiki mai kyau. Sannan kuma za ka ɗauki selfie da hoto da kuma hoton ID card ɗinka. Sannan za ka yi selfie da ID card ɗin naka. Saboda haka za mu taɓa start. Ba shi allow. Gashi nan za su tambaye ka wani ƙasa ne. Gashi nan already gashi nan sun yi select Nigeria country na. Zan taɓa continue. A nan wajen kamar yadda kuke gani gashi nan za su tambaye ka wani ID card kake so ka yi verifying. Saboda haka ni zan yi amfani da international passport ne, ba da national ID card plastic ba ko voters card. Amma kai in kana da shi za ka iya ka gwada. Saboda haka ni yanzu zan zaɓi international passport saboda da shi zan yi verifying. Kamar yadda kuke gani gashi nan already yanzu mun riga mun yi uploading ɗin passport ɗinmu. Sannan za ka ɗauki selfie da shi passport ɗin naka ka ɗora musu. Saboda haka yanzu gashi nan yana uploading. Saboda haka bari mu jira. Kamar yadda kuke gani gashi nan sun nuna mana document ɗinmu is completed. Gashi nan sun turo mana a nan wajen kamar yadda kuke gani the document verification is completed. Saboda haka sai mu taɓa continue kamar haka. Already yanzu account ɗin ya zama is verified. Bari mu dawo setting ku gani. Zamu zo mu taɓa setting. Idan kuka taɓa setting gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana. Za ku ga gashi nan personal data ɗina gashi nan ya kusa ya full. Saboda ban yi address verification ba yasa bai full ba. Idan na buɗe personal verification ɗina, idan kuka duba za ku ga primary verification is good. Ga contact verification is good, email verification, ga document verification ma is good. Idan kuka duba gashi nan resident address verification ne ya rage min, da kuma question verification abin da ya rage min. Da zarar ka kammala bidiyon mu na gaba za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da shi wannan platform ɗin ku yi deposit a cikinsa insha Allah.